abun da muka shi shine abu na farko wanda ya birge mu da talakawa duk inda shugaban ƙasa ya zo duka za mu lura da cewa talakawa suna nuna farin cikinsu da jin daɗi yadda mai ƙasa ya taso ya zo ya saurari matsalolinsu. Banda wannan shi kaman shugaban ƙasa duk wata matsala da annan kamar da zai zo ya zo ne ya saurari talakawan su faɗi matsalarsu da bakunansu, amma abin da muka yi la'akari da shi duk wata matsala zai zo kamar al misali matsala wadda ta shahi karamcin abincin ci da ba a yi damana ba mai kyau, ba a yi ciyawa ba mai kyau, shugaban ƙasa da kanshi ne ke ce ma talaka na san wannan matsalar taku kuma ya ɗauki alkawali za a yi maganinta. Abu wanda ya shahi ɓangaren insecurity shugaban ƙasa kun gane shi da kanshi ya ce za a ɗauki matakai duka wanda za a magance wannan matsala, amma ya maido yauni wajen talakawa da jagororin talakawa da cewa su kiri waɗancan dangin namu waɗanda suka tahi sun ka shiga wagga haraka ta terrorism su dawo su aje bindigogi mu gina ƙasanmu. Banda wannan ɓangare wanda ya shahi karamcin abinci shi da kan shugaban ƙasa ya faɗi akwai wannan matsala kuma zai ɗauki matakai game da abinci na saida da rahusa da wanda za a bada kyauta da na dabbobi da na mutane. Ɓangaren likita kun gani lallai hakika shugaban ƙasa duk inda ya zo matar shugaban kasa president kin foundation nur akwai wurare da muka zo waɗanda ita da kanta ne ma da mutane suka faɗi matsala ambulance ta ba su ambulance sabi. Banda wannan abu wanda ya shahi karatu na ɗiyanmu shi ma shugaban kasa ya ɗauki alƙawulla da cewa duk wuraren nan za a yi lakwal waɗanga inda ɗiyanmu mata za su samu su yi karatu. Banda wannan sai bangare wanda ya shahi haɗin kan al'ummominmu shugaban ƙasa ya yi kira da cewa zamantakewa tsakankaninmu da mu riƙe junanmu ƙabilunmu na Nijar duk wata matsala mu zamna tsakankaninmu mu magance ta saboda ƙasanmu ta ci gaba. A matsayinku na jagorori na al'umma da kuke kusa da al'ummar wani irin gudunmawa da ku kara kawo don karfafa irin wannan kokari da shugaban kasa yake? To kokarin ga da shugaban kasa yake kawo mu gudunmawanmu ita ce za mu bar wayoyinmu kunne kuma mu ci gaba da ziyartar talakawa muna sauraron su duk wata matsala wadda za su faɗa mana za mu yi ƙoƙari mu faɗa mishi kuma duk alƙawulla waɗanda ya ɗauka za mu dinga yi muna tuna mishi saboda a samu tunda mun san mutum ne wanda bai mamantuwa in yace zai yi abu to hakika zai yi shi. Kenan mu gudunmawar mu ita ce za mu saurari talakan ƙasa saboda mu a kunnuwan shugaban ƙasa mu a idanun shi, kenan mu jiyo mu tayi mu faɗi gashi inda akwai matsala saboda a samu a gyara. Amma yanzu abun da muke gani fi sibillahi sai dai mu ce alhamdulillahi kuma mu ce 'yan ƙasa duka zo mu kama hannayen juna a nisanci duk wani abu na siyasa na wani bangaranci mu zo mu kama juna mu gina ƙasanmu saboda shugaban ƙasa ya nuna mana mu da kanmu talakawan Nijar ya yi mu son kanmu, wanda ya nuna ma kenan ya yi ka son kanka ya kamata ka tashi ka kama mishi saboda mu gina ƙasanmu.